Yawwa, yau ma na zo muku da sabon salo mai burgewa mai ƙayatarwa. Sunan salon madarar gasar rawa, tsantsar rawa za a taka. Bari mu ga da wa za mu fara. Yawwa, kawu dan sarki da kai da Asmin wakil ku taka rawar ku sosai mu ga abin da za ku yi, mu ga bajintar ku. Mu je zuwa. Kai, ok, yawwa kawu dan sarki lalle kun taka rawa kuma kun yi bajinta sosai a wannan gasa ta mu ta madarar rawa. Kawu dan sarki da kai da Asmin wakil a cikin kaso 100 kuna da kaso 60 kun yi kokari. Yawwa Adam Zango da kai da Sadiya Gana kuma ku taka rawar ku sosai mu gani. Bismillah. Na yarda so yana shiga ba wai da izinin ka ba ko ya yi shawara. Yawwa Adam Zango kai ma ka taka rawar gani sosai da kai da Sadiya Gana gaskiya kun burge ni domin kun nuna su kawo dan sarki kuma fa ba kan gwallasa bane. Kuma a cikin kaso 100 kuna da kaso 60 sosai. To saboda yanayin yadda gasan nan ta kasance kawo dan sarki da kai da Asmin wakil Adam Zango da kai da Sadiya Gana kowanne na ƙara masa dama ɗaya ku sake taka rawa domin tantance waye zakara a cikin wannan gasar tamu. Kawu dan sarki da kai za mu fara ka ƙara rawa guda ɗaya don mu samu damar bambance mutum na ɗaya. Yawwa kawu dan sarki akan me yasa zaka ce kar a duba, me yasa za ku ce kar a duba? Ai ya kamata mu duba don mu bambance. To dai shikenan koma mene za ku ji sakamako. Kawu dan sarki ɗazu ka kawo kaso 60 a 100 yanzu kuma ka kawo kaso 60 da ɗaya. Ka yi kokari yanzu domin ka ƙara maki ɗaya. Mun gode. Adam Sadiya Gana ku ƙara sa kawo kuma mu ga nawa za ku kawo yanzu. Bismillah. Adam Zango da kai da Sadiya Gana gaskiya kun taka rawar gani sosai a gasar nan kun burge ni sosai saboda haka har kyauta zan baku ku kuka yi na ɗaya a wannan gasar saboda yanzu da ku ƙara taka rawa kuna da kaso 70 a 100.